هم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayani bayan an yi bayanin a basu notice na watanni 4 watanni na alfarma wanda ba a yaƙi a cikin su. Allah ya ce to fa idan salakha al-ashhurul hurum watanni guda hudun nan masu alfarma idan salakha idan suka tubu bi ma'ana kharajar suka fita an gama watanni guda hudu to yanzu sai me sai yaki to nan kan faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum a yanzu kan maza ku yaƙe su duk inda kuka same su kar ku basu yaƙi ne tsakanin ku sun da sun warware alkawari kuma sun kawo muku farmaki saboda haka wannan notice ya kare duk inda aka same su sai a kai musu ma'ana farmaki shine Allah tabaraka wa ta'ala ce faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum ku kama su kamun kazar kuku inji Allah tabaraka wa ta'ala ya zama kun kama su sun kaskanta wa hasuruhum ku tsare su ai ihbasuhum ku kama su ku tsare su a gidan kurkuku ya zama kun kama manya-manyan cikin su da duk wanda ya kamata mai fada aji kun kai su gidan kurkuku kun tsare su waqa'udu lahum kulla marsadin waqa'udu lahum kuma ku zaune musu kulla marsadin duk wata madakatar da ake tsammanin hari zai iya zuwa daga wannan waje to ya zama kun kafa mutanen ku ana tsaro ta ko ta ina duk inda ake tsammanin akwai wata matsala to waqa'udu lahum kulla marsadin sai ku rika zama a aje masu gadi masu lura da duk inda ake tsammanin za su iya kawo muku hari inji Allah tabaraka wa ta'ala amma duk wannan abin da ake yi fa ba a ce musulmi ya kai hari da farko ba sai aka ce sai in aka yi alkawari aka warware alkawarin kuma aka haɗa kai da waɗansu don a kawo masa yaƙi to sai Allah ya baku wannan dama notice ya kare to maza ku kai musu daina kuka same su sannan ku kama su ku wulakanta su ku tsare su a kurkuku sannan kuma ku kafa mutane jami'an tsaro wadda ko ta ina za su makale suna dakon su ta ina za su fito muku da hari don a musu counter attack Allah ya ce ku yi musu wannan duk wannan Allah ya ce fa in tabu idan suka tuba sun sha azaba suka yi kuka suka zo suka ce sun tuba kai hasali ma suka ce sun fahimci addinin ku shine addini na gaskiya wa aqamus salata suka tsaye da sallah wa atu zakata suka bada zakka to nan kan fa khallu sabilahum shikenan sai ku basu an zama daya aiko kaga abin da ake nema ya faru ba ce dole sai sun musulunta ba amma tunda sun kisi zaman lafiya da su musulman to wannan shine yaƙi ya ɓarke tsakani amma idan suka fahimci addinin musulunci suka musulunta ba maganan kuma wannan ai ga asalin su an gama kana cewa la ilaha illallah muhammadu rasulullah maganan asalinsa ya rushe ina fata an fahimci wannan ba maganan asali dukkan mu ba wanda zaka ce shi ni ai asalin mu musulmi ne akwai wanda zai faɗi haka akwai wanda ba musulunta yi ba akwai shi akwai kabilar da za ta ce ita tuntuni a musulunci aka yi ta akwai shi musuluncin zuwa ma ya same mu ko ba haka ba saboda haka kowa musulunta yi ba magana wannan sabon tuba ne babu wannan an fahimci wannan da ka ce la ilaha illallah an gama kalma ce idan an faɗe ta shikenan an huta ba magana wannan jukunawa ne kwanan nan suka zo daga ina duk ɗaya ake Allah ya samu dace Allah tabaraka wataala ya ce khallu sabilahum nan kan ku sake hanyar su ku bar su duk inda kuka kafa jami'an tsaro ko ka kafa masu tsaro to nan kan ku dauke kowa yanzu ka hanya lafiya kalau ko ina lafiya Allah ce inna Allah lalle Allah ghafurur rahim mai gafara ne ko mai jin kai duk abin da kai Allah tabaraka wataala mai gafartawa ne matukar ka fahimci addinin musulunci matukar ka tuba matukar ka dawo saboda ka at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu duk wanda ya tuba daga laifi duk girman laifin kuma da kake aikatawa babu laifin da Allah baya iya gafartawa babu shi a duniya da zaka kashe mutum miliyan 1 ka tuba zuwa ga Allah tuban taubatan nasuha baka mutu baka tuba to Allah tabaraka wataala zai karbi tubanka ko zaka ce Allah bai karbi tubansa ba qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah sai yace inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a
Allah ya ce yana kankare zunubai gaba daya. Saboda haka sai dai abinda ba a so shine ka ce zan yi saboda zan tuba, to wannan kuma fa innahu min alamati shiqa'i inji Malam Abdurrahman Al-Akhdari, yace alama ne na shaqi kuma dan wuta ne. Ya zama cewa to zan yi kaza, zan kashe mutane, zan yi zina, zan yi luwadi, zan yi sata, zan yi kaza, amma daga baya zan tuba, to wannan kuma dan wuta ne, alaman yan wuta ne. Abun ya faru ba da niyya ba da abun nan ba ya faru. Yanzu kuma imani da wa'azi ya shige ka, an yi Ramadan kana halattar wajejen karatu sai imani ya shige ka sai ka ce Allah na tuba, ka je kai ta kuka kana bautan Allah, to insha Allah Allah ya kanka da maka zunuba ka gaba da duk girman zunubin. In dai ka tuba magana ta kare. Allah ya sa mu tuba daga abin da muke aikatawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ahadun من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. والله بابو الديني ميدادي دسوا كمان الدين المسلمين. Wannan ayar Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin yadda alaka tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, mushriki, cewa idan ya zo ya nemi makwabtakanka, ya nemi ka bashi mafaka, ko lokacin da ake yaƙi dai, ko kuma dama an warware alkawari tsakaninku da su, yaƙi zai barke, sai ya zo ya same ka ce kai dan uwana ne, ni ko addinin mu ba ɗaya ba, ya zo ya nemi alfarmar ka taimake shi ka bashi mafaka, ko ana cikin yakin gumurzu ya balle ana yaki a can, shi kadai ya zo sai ce za a kashe ni, inda na bi fitar nan za a kashe ni, to kai a matsayinka na musulmi karka ce to bari kai ma na me in kashe ka kawai a huta, shi kadai ya zo gidanka, to sai ka nemi karkashin gado ka dura shi a ciki, la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu, ka duba fa yaki ne tsakaninka da su. Allah tabaraka wa ta'ala ce hikimar yin hakan na bashi mafaka din shine watakila zai fahimci karimci na musulmi, zai fahimci adalci na musulmi, wanda inda shine kai hakan ta faru da kai yana da wahala ya baka wannan mafakar, amma kai musulmi sai aka ce ka bashi mafakar. Ɗaya daga cikin su yana zuwa ya nemi mafakar, to bashi. Idan ka bashi mafakan kuma Allah ta'ala ya ce ka samu hanyar da za ka bashi security har ka kai shi inda zai gudu ma zai sadu da 'yan uwansa. Kaga nan ka in ga dama za su haɗu su sake zuwa su yaƙe ku, dan kan da ya riga ya samu tsira saboda ya shiga inda 'yan uwansu suke. Akwai addinin da yake da wannan adalcin da ya wuce addinin musulunci? Babu shi. Saboda haka mu ƙara gode wa Allah da ya yi mu musulmi. Ya ce wa in ahadun minal mushrikina, idan mutum guda ɗaya daga cikin mushrikai istajaraka ya nemi ka bashi mafaka ta siyasa, ka bashi mafaka saboda rikici da ake yi, ka yi makwabtaka da kai, fa'ajirhu, to bashi wannan makwabtaka, bashi wannan kariyar, bashi wannan mafaka, hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji maganganun Allah, ma'ana ya ji addinin musulunci, ya ji dai meye musulunci yake ciki, ya ji musulunci babu wani abu wanda yake na bala'i a cikinsa, ya fahimci musulunci addini na gaskiya. Sun masa nan a balighu, ka isar da shi ma'amala inda zai samu security, shi ne ma'amala, ka isar da shi inda zai samu security, shi kenan sai ka bar shi. Sun ma'ablighu ma'amala, sai Allah ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamuna, mutane nan da ba su da ilimi, ba su sani ba, suna abin da suka ga dama ne, amma da suna da ilimi da sun gane babu addini da yake addinin musulunci. Allah ya sa su gane. Sai Allah ya ce كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. Allah ce kaifa yakunu al-mushriki da ahadun, ya za a ce mushrikai suna da wani alkawari inda Allah, a wajen Allah, wa inda rasulihi, da wajen manzansa, bi ma'ana wannan istifham inkari ne, ma'ana zai yi wahala a ce mushrikai suna da wani alkawari
wadda har za su iya kiyaye wa musulmai wannan mushrikai din su kiyaye wa musulmai wannan alkawari da za a yi da su, sai dai kaɗan. illal ladina ahadtum inda almasjidil harami, sai dai waɗanda kuka yi alkawari da su a masallaci mai alfarma na makka. Wata kabila ce wadda aka yi alkawari da ita na sulhun hudaybiya. Lokacin sulhun hudaybiya aka yi alkawari da su na zaman lafiya, kuma suka yi kiyaye wannan alkawari. To ko ba su ba, ko ma wani irin mutane ne, wani irin mushrikai ne, wani irin kafare ne kuka yi alkawari da su, Allah ce fa mastaqamu lakum, matukar sun kiyaye muku alkawarin nan, shine istiqama, sun tsayu akan alkawarin da kuka yi, to kuma musulmai fastaqimu lahum, ku tsayu akan wannan alkawari da kuka yi da su. Kada a same ku ne za ku fara warware alkawarin. In dai har su daga bangaren su ba su warware alkawarin zaman lafiya da aka yi ba, to fastaqimu lahum, kuma kar ku warware shi. Inna Allah, lalle Allah yuhibbul muttaqin, yana son mutane masu tsoron Allah, su ne waɗanda ba sa warware alkawari. Amma duk wanda yake warware alkawari, maganar tsoron Allah babu shi a wannan waje. Har kuma yanzu haka abin yake, da za ku yi zaman lafiya tsakanin ku da kafiran da kuke zama waje ɗaya, ko tsakanin ku da mushrikan da kuke zama waje ɗaya, ku yi alkawarin zaman lafiya, a yi rubuce ce a bincika, babu ta inda suke taimakon waɗansu zo su yaƙe ku, babu wata matsala, ana zaman lafiya, to kowa ya kiyaye wannan alkawari. Ran da aka gane wannan alkawari, to haka bala'i ya faru, kuma warware alkawarin ya zama ba daga bangaren ku ba, daga bangaren su. Allah ya samu dace. Na'am. Kaifa wa in yadhharu alaykum la yarqubu fikum illa wala dhimma يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. الله تبارك وتعالى سيجي من halin su mushirkan wancan lokaci da kuma waɗanda muke tare da su har yanzu. Allah ya ce waɗannan mutane da kuke gani, kaifa wa in yazharu alaikum, ai in yazfaru alaikum, ta yaya su fa waɗannan mutane idan suka samu nasara a kanku, shine yazharu alaikum, suka samu nasara a kanku, aka ce su ne da mulki ya koma hannunsu, aka ce su ne da shugabanci, to wallahi waɗannan mutane la yarqubu fikum illan wala dhimma, ba za su kiyaye fikum a cikinku ba, illan, al'illu shine dangantaka, qaraba wal ahad wal uhud, ba za su iya kiyaye cewa kai dan uwansu ne na jini. A'a, matukar baka kan abin da suke kayi na kafirci, to sun yi baran da kai, ba za su kiyaye wannan ba. Cewa wani dan uwanmu ne, su wannan duk ba damuwarsu ba ne, matukar ya samu dama a kanku, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wala zimma, ko kuma wata amana tsakaninku su kiyaye ta, ba za su yi ba. Alkawari tsakaninku babu shi, daga ran da aka ce su adda nasara, to duk wani alkawari da kuka yi sun warware shi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce haka halin su yake. Dan da za su samu mulki, a ce su suke da mulki, to duk wani dangantakan da ke tsakaninku da su babu shi. Za su yi hanyoyi ne da za su muku illa kawai, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Haka suke. Allah na ba mu labarin yadda halin su yake. Amma shi ko wanda yake musulmi, shi ko halinsa ba haka yake ba. Shi ran da ya samu mulki yana kokari ne kada Allah ya kama shi wajen ya cutar da wanda ba musulmi ba. Ina fata na fahimta. Shi yana tsoron kada Allah ya kama shi wajen haƙƙin wanda ba musulmi ba, Allah zai iya tambayarsa a kai. Wannan shine bambancin. Waje ba mu wannan labari Allah tabaraka wa ta'ala. Yace haka halin su yake, la yarqubu fikum illa wala dhimma. Allah ce kada fa ku yarda da su wa'annan mutane, yurdunakum bi afwahihim, suna yarda da ku ne da bakunan su kawai. A duk ɗaya muke, ai babu komai, zaman lafiya muke nema. Allah ce baki ne. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu yana kin abinda duk suke faɗa da baki kan suna faɗa, amma zuciyoyinsu ta'aba suna ki.
wa aktharuhum fasiqun. Allah ce kuma mafi yawan su fasikai ne, mafiya yawan su aikata fasikanci shine damuwar, ko kuma fasikanci na warware alkawari da fasikanci na aiki da na warware alkawari duk an fi samun sa a cikinsu. Allah kare mu daga irin wannan fasikanci. Bayan wannan sura ma a wata sura Allah ya tabbatar mana in yathqafukum أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم هكذا قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. to bar wannan ba shi nake bukata ba, ka koma suratul in يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. Allah ta'ala ce in yathqafukum, matukan sun samu nasara akan ku, an ce suke da shugabanci, to daga ran da suka samu wannan nasara komai ya koma hannunsu, ya kunu lakum a'da'an, daga ranar za su fara adawa ta musamman. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, su shimfida hannunsu su duka kama ku suna wulakantar da ku, wa alsinatahum su duka faɗan maganganu miyagu akan ku bisu'i. Me yasa Allah ya ce wa wadula ta su bukatar su kawai a ce kun bar addinin ku kun dawo ɗaya da su. Wannan haka yake, yace lan tanfa'akum arhamukum, kaga abin da yake nan ya tabbata. Yace inda kuna da wani dangi na jini a cikin su, wannan dangantaka ba za ta taɓa amfani ba. Saboda haka kiyaye dangantaka wanda yake na addinin musulunci, ka huta. Amma don wani dan uwanka ne komai a'a kaza kana saba wa dokokin Allah, ranar gobe alkiyama wannan dangantakan duka ya kare. Na dangantaka na addini shine gaskiya. Allah ya sa mu dace. Dawo nan. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. اشتروا بآيات الله، sun canja da ayoyin Allah na alkur'ani, su yadda da shi sun san gaskiya da sun ki yadda. Samanan kalilan, wani kuɗi ɗan kaɗan suka canja da shi, bi ma'ana suka karɓi kuɗi suka sai da addini, wadda haka al'adar take tun wancan lokaci. Manya-manyan kafirai sun san gaskiya, amma duniya sai su karɓi duniya su ƙi bayyana gaskiyar. Haka kuma har yanzu yake, har yanzu haka abin yake. Kaga wanda ya san gaskiya in ya samu kayan aiki, menene kayan aiki? Kuɗi. Yana samun kayan aiki sai dai fara muku wa'in, ko malami ne mai wa'azi, sai dai fara muku wa'in shikenan an gama. Amma taimakon Allah shine masu sauraron suna gane inda abin yake. Ina fata an fahimta. Kuma mai sauraro Allah ya bashi ka'idar sauraron mai wa'azi, yace allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Idan ka ji wa'azin kana ji to sai ka samu basira gane menene na gaskiya babu ra'ayi a ciki, me kuma abin da a cikin bayanin kowa ya gane akwai ra'ayi a ciki. Yanzu idan na bar fasara duk ayoyin Allah na ɗauko wani ra'ayi nawa na bayyana, kowa sai Allah ya masa ilhama ya gane cewa wannan bayanin fa ba wai Qur'anin ake fasara, wannan wani ra'ayi ne daban ake so a cusa wa mutane. Ina fata ana fahimta, sai ka gane. Allah ya samu dace. Saboda haka in ka gane to karka yadda da wannan ra'ayi. Ina fata an fahimta, ka ɗau abin da ya dace da alkur'ani da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka huta. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalilan fasaddu an sabilillah, sun hana mutane fahimtar addinin Allah shine musulunci. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, abinda suka kasance suna aikatawa sa'a yayi muni. Na'am. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك
أولئك هم المعتدون. wa'annan mutane fa Allah ya sake maimaita mana saboda tsananin abin da suke aikatawa, yace la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. La yarqubuna fi mu'minin, ba sa kiyaye wa mumini illan wani dangantaka dan an yi wani alkawari da shi su kiyaye, ba sa kiyaye wannan. Hakanan wata amana tsakanin mumini da su, duk abin da aka yi Allah ya ce warwarewa suke, ba sa cikawa. Sai Allah ya ce to kana neman 'yan ta'adda a duniya ka gane su waye 'yan ta'adda? Wataƙila amsar ka ta ce eh, ko ba haka ba? Kana so ka gane su waye 'yan ta'adda a duniya? Allah sai ya ce wa ula'ika, irin wayannan mutane humul mu'taduna, sune 'yan ta'adda. Ta Qur'ani ya gaya su waye masu 'yan ta'adda. An yi alkawari sun warware, ai dangantaka duka ba damuwar su bane, maganan alkawari duka sun keta sun watsar. Akwai dan ta'addan da ya wuce su, amma sai a juya sunan ta'addancin sai a dauka wanda yake neman a zauna lafiya sai a ce shine me dan ta'adda. Allah ce amma wayannan da ya mana lissafi sai ya ce wa ulaika, irin wayannan humul mu'taduna, sune 'yan ta'adda masu ketare gona da iyaka. Allah ya kare mu daga ta'addanci. Allah ya ce فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. har yanzu dai zuciyoyin musulmai Allah yana ta ƙara tausasa zuciyoyin saboda a fahimci yadda musulunci yake, cewa al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci na shafe duk abin da aka aikata kafin a musulunta. Ko da ya kashe dan uwanka ne a gabanka ya sassara shi, sai ya zo ya ce ya musulunta, yaya ba za ka ce za ka rama ba saboda ya riga ya me ya musulunta. Shine Allah ya ce fa in tabu, in suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka bada zakka, to fa ku sani fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne a addini. Duk abin da suka yi a bayan nan ya wuce. Wa nufassilul ayati, muna rarrabe ayoyi li qaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke fahimta, suke ganewa, suke da ilimi. Anan wa'insu malamai sun yi bayanai, malaman tafsiri, da kuma hadisa da ta faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'inda suka kashe masa yan uwansa, musamman wanda ya kashe sayyidina Hamza alaihi salam, ai ya musulunta. To da ya musulunta ya zama dan uwa ko bai zama dan uwa ba? Amma kullum idan zai zo wajen manzon Allah sai ya rufe fuskarsa. Me yasa? Saboda kunyan ya kashe baffan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda kada manzon Allah ya gan shi ya tuna wannan abun, shine damuwarsa. Kaga dai abin da ya an riga an shafe, ko ba haka ba? Amma tuna wannan abun damuwar ne. To haka ko yanzu ne za ka ga wanda ya yi ta'addanci a gabanka, ya kashe mutane, ya yi kaza, to amma da ya tuba ya dawo ya karbi addinin musulunci, to sai ya rika baya domin kada wata dan wani kawai ya fusata an kashe kaninsa ko an kashe wansa, ya fusata soka masa abin nan. Kaga shi yanzu naka da kai na yanzu gafi mu ne, saboda kai ka kashe waye, shi kuma ya kashe waye lokacin yana kafirci. Saboda haka mutane su kiyaye wannan, shi yasa Allah ke ta maimaita wannan, saboda zuciyoyin musulmai yayi laushi. Fa in tabu, in dai sun tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka bada zakka, to dan kan fa ikhwanukum fi, ɗan uwanku ne fa, ɗan uwanku ne saboda addini. Saboda haka musulmai su fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. Wani ba zai iya ba, haka kuma in baka iya wannan ba kuma zaka jawo bala'i wa kanka. Allah ya shiga aljanna, kai kuma ka shiga ina wuta, ka kashe musulmi. Shi kuma lokacin da yayi aikata kisan kai ba musulmi yake ba. Na'am. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. To sai Allah ya koya wa musulmai dabarun yaƙi wadda za a yi nasara, musamman wanda su jagororin su suke shirya ta'addancin, domin akwai ta'addancin da jagororin kafiran su suke shirya shi, ba ƙananan ke shiryawa ba, manya-manyan su ke shiryawa, kuma su zo su ce za a yi alkawari da musulmai alhali su suke jagorancin warware alkawari, su suke jagorancin ta'addanci. Allah ce wa in nakathu aymanahum,
idan suka warware alkawarin nasu min ba'di ahadihim bayan alkawarin da suka yi. Al'aiman na farko din nan alkawari da amma na rantsuwa, domin an yi alkawari sai an rantse cewa wallahi za mu yi kaza, wallahi ba za mu yi kaza ba, kaga rantsuwa ta shigo ciki. Alkawari ne da rantsuwa. Min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum, kuma suka yi ta sukan addinin ku wajen zargin addinin naku da zargin masu addinin cewa kaza kaza kaza, suka yi ta suka yi ta aibanta addinin ku a gaban ku. Su shiga gidan rediyo su zagi musulmai, su shiga ina su zagi musulmai, duk duniya rubuce rubuce su zagi musulmai. Manyan su suna gani ba su hana kananan aikatawa ba. Allah sai ce to ga yadda za a yi, faqatilu a'immatal kufri, sai ku nemi manya-manyan jagororin kafiran, to su za ku kama ku hukunta. A'immahum, shugabanninsu. Duk inda kuka san shugaban kafirai yake sai a je a kamo shi, a yamutsa shi, a wulakanta shi. To kai karami idan kaga babban kama an wulakanta shi yaya, kaga an gama. Dama ana tauna wai tsakuwa ne ko don aya ta ji tsoro. Idan aka kama manya-manyan to an yi yaƙi. Allah ta innahum la aymana lahum, wa'annan mutane ba sa kiyaye rantsuwa ta alkawari, ba sa kiyaye shi. Za a yi musu haka ne la'allahum yantahuna, ko za su hannu. In suka ji an kama jagoran su gaba daya an rike shi, to hakan zai sa su ce a'a kar a kashe mana shi don Allah, a ba mu shi ayi hakuri. Ina fata fahimta, a ba mu shi ayi hakuri, ba za mu sake ba, saboda an kama jigogin. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, yanzu ku musulmai gajiyawa za ku yi bayan kuma sun warware alkawari ku ce ba za ku yaƙe su ba? Me zai hana ku yaƙe su bayan sun riga sun warware alkawari? Wa hammu bi ikhrajir rasul, wa'annan mutane sun yi matuƙan himma gaya wajen fitar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga gidansa. Wahum bada'ukum awwala marra, kuma su ne fa suka fara da farko, ba ku kuka fara ba, su suka fara, su suka yaƙe ku. To mutum ya kawo maka yaƙi kuma ka zauna kana tsoron karama? Ai babu soko da wawa irinka. Shi ya fara kawo maka, kana zaune mutum ya zo ya talla maka mari, kuma sai ka tsorita. Ai ka takarkara marin da zaka masa ma sai ya kwanta a ƙasa, ko ba haka ba? Saboda ya kuma bada'ukum awwala marra, su suka fara muku. Allah sai ya ce a takshawnahum, shin tsoron su ne kuke ji? Tsoron su kuke ji ya zama ba za ku rama abin da suke muku ba? To a gaya muku, fallahu haqqu an takshawu, Allah shi ne mafi cancantan a ji tsoronsa, ban da kuma wani kafiri a duniya. In kuntum mu'minin, amma in kun kasance mu'minai fa, Allah ne kawai za ku ji tsoronsa inda ko mu'minai ne. Amma idan akwai munafikai a cikin ku sai su ce a'a, ko muna tsoron an tusibana da'ira, kada wani bala'i ya faru mana, mu zaman lafiya muka gada, mu kaza kaza muka gaza. Karanta mana ayan wai qul ladina la ilaha illa, ba ta zo ba suratul maida. يقول نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. sai su a mu muna tsoron kada bala'i, saboda haka ai zaman lafiya, ko da sun kashe mu, ko da sun mana kaza ai zaman lafiya. Wa ya ce maka? Babu. Ai ba ne mai zaman lafiya mutum aka kashe ka, ko ba haka ba? Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala sai ce matukar an warware alkawari to ba maganar zaman lafiya. Sai Allah ya ce to a cikin ku akwai munafakan da suke ta muna tsoron kada bala'i ya faru. Sai Allah ya ce a gaya wa wa'annan munafakai asallahu an yi atiya bil fathi, Allah nan gaba ba da zima ba zai kawo wani budi. Su wannan da suke cewa ai zaman lafiyan fa yusbihu ala ma asaru fi amsi, da sai su waye gari suna nadama, dama ba su ce ai hakan ba. Allah ya sa mu dace. Ina ganin ya kamata mu kwana a wannan waje, in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wannan surar na'am, wannan surar na gaya muku sura ce da take dauke da babai, ko ba haka ba? Saboda haka in kana ji ana yi
shi yasa waɗansu malamai suke cewa to mai gabatarwan ya rika hankali wajen isar da wannan sako, saboda idan ba abin nan ba sai ka ji kafin a gama tafsiri ko a gama abin da sai ka ji kana jin ka kawai kamar ka dau wani abu ka fita, ba haka bane. Ina fata an fahimta. Yawwa, Allah ya sa mu dace. babu komai ko sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اننا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. يا الله duk wanda yake wannan waje kar ka bar mu face ka kankare mana zanuban mu gaba daya. Ya Allah ka hada fuskokin mu a gidan aljanna gidan rahama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.